Kai da kwata 'yan sanda laifin mai kai. Wani yaro ne muka dauka da ke garin Ranga. Garin ya kuka dauke shi? Haruna Salisu mana baban yaron nan yana sai da dankali, sannan kuma baya kwana gida, yana kwana dutsen. To sai ce mana za a iya samun miliyan 2 wurin baban yaro. Shi ne muka zo da ni da Suleiman muka ɗauki yaro. Muka je wurin Jazuli Ayuba muka ga mai da za mu ɗauko bindiga ya ba mu. Bayan mun ɗauko yaro Jibran Sa'idu na same shi na ce mashi Jibran mun ɗauko yaro da ke Ranka, amma ka ba mu ka za mu kira uban yaron nan. Shi ne ya ɗauko waya ya ba mu. A takaice Suleiman sai ya je rika an so mana abinci wurin Jibran Sa'idu. Daga nan muka kira uban yaro muka ba shi lambar waya, sai lambar waya ba ta shiga bai ɗauka ba. Sai muka zo muka samu wani Kabiru da ke gwar kan yaran Sama'ila mai duro dankali. Sai muka ce mishi da Allah lamba, na ce mishi da Allah lamba Sama'ila nake so ka taimaka mana ita. Suna yi ma mai gwar duro dankali, shine sai na ware shi gefe guda, sai na ga mai abin da ke faruwa. Shine sai ce min to zan baka namba amma kada ka kuskura ka ce ni na baka namba Sama'ila. Mun kai shi ne bakin Wanne gida ne? Daji ne. Daji a ina? Haka bakin farma wani gidan Ballaci ne wanda ya tashi Zubairu. Ba kowa gidan kenan? Ba kowa. Za ka iya kai mu gidan? To alhamdulillah. Shi yaron can kuka bashi? Ni ina kwana da shi, Suleiman na kwana da shi. Nawa kuka karɓa kuɗin fansa? Naira 28,000. A maimakon miliyan. Saboda lokacin nan gwamnati ta ce ko a maida duk wanda ɗauki wani abu ya maido shi, in ba haka ba kama shi to ba kira ba shi. Shikenan sai muka maido yaro da ni da Suleiman Danja da Haruna da Jazuli Ayuba da Jibran. Shine sai aka ce to yanzu ya za a yi, ce suna nan gida a je a same su a kama su, sai aka kama.